السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله haka ne watan biyar ne ko? Jumadal ula kenan ko? Jumadal ula 28 ga watan Jumadal ula wato wata na biyar a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 8 shekara ta 2002 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Idan ba manta ba darasi na karshe mun tsaya ne a karshen babu tafsirin tauhidi wa shahadati Allah ilaha illallah, karshen nan muka tsaya. Yau za mu tashi babun min ash-shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'ihi. Wannan kuma shine darasi na 8. Wannan shine darasi na 8. Babun min ash-shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'ihi. Wannan babi zai magana ne cewa mina shirki yana daga cikin jinsi na shirka lubsul halqati, sanya zobe, rataye zobe ko a wuya ko a kugu ko a damtsanka ko a cikin zira'in hannunka. Wannan zoben na zinariya ko na azurfa ko na tagulla ko ma na menene yana daga cikin shirka lubsul halqati, sanya zobe, wal khayti da wani zare. Wannan zaren lilo ne, ulu ne, wani iri ne, da kowane irin abu aka yi shi, da auduga aka yi shi, da kaba, da kowane irin abu aka tufka zare, sai ko mutum ya zo ya rataya shi a wani bangare na jikinsa da nufin cewa li raf'il bala'i wato wa nahwihima da makamantansu. Ba lalle bane sai zobe, ba lalle bane sai zare, dukkan wani abu ratayawa da mutum zai rataya li raf'il bala'i dan wato dauke bala'i aw daf'ihi ko kautar da shi. Raf'ul bala wato kawar da shi bayan ya sauka a jikinka, daf'ihi kare shi, hana shi zuwa gare ka. To yin hakan yana daga shirka. Kun gane ku? Wato ina son ku fahimci menene babin yake so karantar da mu. Al'adar mu za mu ga cewa wani lokaci akan sanya wa jariri wani zobe na farin karfe ko tagulla, musamman idan yaro karami ne ko kuma dai wanda yake da riga ya wayo ba a ce saboda maganin baki ko maganin mayu. Wani lokacin a daura a wuyansa haɗe da layu da kuma wani abin da ta gargade a jiki da menene, wani lokacin kuma a daura a dan yatsansa, wani lokacin kuma a kafarsa. To kuma akwai zare da ake daura, wani lokacin mata sukan daura zare a cikin gashin kansu. To galibin zaren waɗansu akan yi addu'o'i, akan karanta waɗansu al'amura wanda galibin neman taimako ne da aljanu. Sai a rike zaren haka, sai a karanta a kira suna aljanu, sai a tofa, sai a kulle daidai wurin, sai a ƙara yin gaba. A karanta a tofa, sai a kulle daidai wurin, to sai a rataya a ka, a ce ko maganin baki ko maganin mayu ko maganin menene, duk dai abin da aka rataya da shi. Ire-iren waɗannan zaren wani lokacin daga an sa yaro bakin ulu ba komai a jiki, a wuya ko a hannu ko a kafa ko a jikin duk ina ne, sawa'un yaro aka sawa ko babba. Ina jin kun fahimci magana. Waɗannan al'amurra shine mala yace musu mina shirki, wato kar ka ɗauka su kaɗai ne shirka, wannan kaɗan ne daga cikin shirkoki da mutane ke yi. Kuma ya kulla babi, yanzu yana so ya kawo mana nassoshi na alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda zai kafa hujja da su kan gaskiyar abin da ya da'awa. Kulla babu shine aikin sa, babu min ash-shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'ihi. Wa qawli Allah ta'ala qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allah bi dhurr هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. da faɗin Allah ta'ala qul kace da su afara'aytum, ku bani labari. Haka malamai suke karanta irin wannan uslubin, sawa'in ya zo ne yana fuskantar taron mutane, afara'aytum
ko kuma ya zo yana fuskantar mutum ɗaya a ra'aita misali kaga mutum ɗaya kenan a ra'aita a fara'aitun mutane da yawa to akan fassara shi da idan mutum ɗaya ne ka bani labari in mutane da yawa ne ko bani labari amma wannan shine abinda malamai ke kira min babu tafsiri bil lazim wato fassara kalma da lazimin ma'anarta ba da hakikanin ma'anarta ba domin hakikanin ma'anar a fara'aita shin ka gani a fara'aitum shin kun gani to ganin abu ke sa ka ba da labarinsa to idan ka gani ba ni labari ina fatan kun fahimta a fara'aitum shin kun gani to idan kun gani ku yi me ku ba ni labari ku ba ni labari mata da una min dunillah irin abin da kuke bautatawa ba Allah wannan kalma ce da aka fuskantar da ita zuwa ga mutanen Makka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda galibin su kafare ne a daidai lokacin da wannan aya ta sauka dan ayan tana cikin suratul zumari ko makkiya ce ku ba ni labarin mata da una min dunillah ababan da kuke bautatawa ba Allah ba tad'una kuke bautata musu ko kace kuke kiransu domin addu'a kamar yadda muka sa faɗa muna maimaitawa nau'i biyu ne akwai du'a wa ibada akwai kuma du'a wa mas'ala kafiran makka suna da waɗansu ababai da suka rika waɗanda suke bautata musu suke yin yanka domin su suke yin bakance domin su suke yin ibada gare su an gane ko sannan kuma sa'ilin nan suka roƙe su waɗansu bukatunsu wala Allah ko su kawo musu alkhairi ko kuma su kare su daga sharri to kaga kowanne ɗaya daga cikin sunansa du'a sawon kana du'a wa ibada kana du'a a ibadatin aw kana du'a a mas'alatin sawon ya zama addu'a ne ta ibada ko kuma addu'a ne ta roko dukkan su dai sunansa addu'a ku bani labarin abin da kuke bautawa ko kuke kira min dunillahi wanda ba Allah ba in aradani Allahu bi dhurrin in Allah ya nufaci ne da wata cuta hal hunna kashifatu dhurrihi su waɗannan abubuwan shin za su iya yaye cutan nan da ubangiji ya nufaci ne da ita aw aradani bi rahma ko kuma in Allah ya nuface ni da wata rahama hal hunna mumsikatu rahmatihi shin za su iya kame rahamar Allah din nan da ya nuface ni da ita menene amsa ba za su iya ba taron ababen da mutanen maka suke bautatawa din nan shin idan Allah ya nuface shi malam dan Allah ka kashe ka nemi kasu wurin wani ba nan za ku mana gyara ba idan Allah maɗaukakin sarki ya nuface shi da wata cuta ta kama shi waɗannan taron ababen da ake bauta ba Allah ba za su iya hana wannan cuta ta samu mutum idan kuma Allah ya yi nufinsa da wani alkhairi wata rahama ta zo gare shi taron ababen da ake kira ake bautatawa ba Allah ba sun isa su kare rahaman nan su hana ta zuwa wurin shi to shine abin da dama ake so su amsa tambaya ce amma ta kunshi inkari ta kunshi yi wa mutum musu akan abin da yake kai duk wanda kuke bauta ba Allah ba kaga ma ta shafi dukkan kowane irin abu mai hankali da mara hankali duk ya shiga ciki duk da cewa a ka'idar larabci man akan yi amfani da ita lil aqil an gane ko ma kuma li ghairil aqil amma wani lokaci akan kawo man ya kasance ana nufin ghairul aqil a kawo ma ana nufin kuma al'aqil duk yana iya yiwa a cikin larabci an gane ko ubangiji ta ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma wa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir khalaqa kulla dabbatin mimma ya halicci kowace halitta daga ruwa wa minhum man yamshi ala batni daga cikin sa akwai mai tafiya akan cikin sa ja ciki kamar me maciji yana da hankali amma sai aka ce man yamshi a madadin a ce ma yamshi wa minhum man yamshi ala rijlaini kamar me kamar mutum kamar ko me a cikin halittu dan adam ne kawai mai tafiya kan kafa biyu akwai wanda yake sama da adam kaga shi ma ya shiga manta shiga cikin su wa minhum man yamshi ala arba daga cikin su akwai mai tafiya akan kafa hudu kamar me duk suna da hankali amma aka kawo man ana nufin su ashe duk da cewa galibi a larabci man tadullu ala al-aqil ma tadullu ala ghayr al-aqil amma akan kawo man ana nufin ba mai hankali ba a kawo ma kuma ana nufin mai hankali dan kada wani ya kafa hujja da wannan ya ce to ai ayar da ta ce kul
afara'aytum ma tad'una abinda kuke kira ba Allah ba, sai ce kaga nan gurin su suna kiran gumaka ne wanda aka sassaka da katako ko ita ce wanda wannan ababen da suke kira ba masu hankali bane, da haka sai aka yi musu inkari. Da haka ba shi halatta ka kafa hujjar kan mutumin da yake kiran annabi ko yake kiran shehi ko yake kiran waliyi, dan saboda shi sai dai a ce man, ba za a ce ma ba. ina fatan kuna fahimta. To kaga sai ka ce masa ai wannan kai abin da ka sani ne cewa ma takan zo ne kadai ligar al-aqil, a larabcin haka ka fahimta, amma tana zuwa ga aqil tana zuwa ga gairul aqil, duk da cewa a rinjaye ga wancan ya kaza ga wancan ya kaza. ina fatan mun fahimta. wannan kuma sanannen abu ne a wajen larabci. wani daga cikin su ke cewa bakaitu ala sirbil qata izmarar nabi fa qultu wa misli bil buka'i jadiru asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawaitu atiru. yace na wuce sai na sami garke guda, dodo guda, jama'a guda ta hasbiya sun taso suna cikin tafiya, sai na fashe da kuka. na ce lalle iri na ya cancanta ya kuka dan ya nesa da gidan masoya. ya ku taron hasbiya, cikin ku wata ta bani aran fuffuke mana, ni ma in tashi in je. ina fata an fahimta. wato ya tana da gidan masoya da sun yi nisa, yanzu kuma baya da fuffuken tafiya, sai ga garke guda na hasbiya ko na tantabaru sun zo cewa yace asirbal qata, ya ku taron tantabaru, ya ku taron hasbiya, hal man yu'iru janahahu, cikin ku akwai wanda zai bani aran fuffuke. kaga sai ce man yu'iru, amma da yace ma yu'iru, tunda sirbal qata ghairul uqala. ina fatan kun fahimta. la'alli ila man qad hawaitu aqim. qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku bani labarin abinda kuke bautatawa ko wanda kuke kira duk min dunillahi wanda ba Allah ba. in arada ne Allah bi durrin, idan Allah ya nufaci ni da wata cuta, hal hunna kashifatu durri, shin za su iya yaye wannan cutar? aw arada ne bi rahma, ko kuma ya nufaci ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin sun isa su kame rahmarsa? ba su isa ba. in yamsaka Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. an gane ku. idan Allah ya nuface ka da alkhairi ba wanda ya sai hana, idan Allah ya nuface ka da su ba wanda ya sai abin da kaga waccan ayar ta goyi bayan wannan, ta maimaitu cikin suratul an'am da kuma cikin wato ainihin suratul yunus. a can gurin wa in yamsaka Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in. a can gurin in yamsaka Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi wa huwa al-ghafurur rahim. an gane ku. to don saboda haka duk abin da ya zo daga Allah ne, abin da kuma duk ya so shi ke jarrabar mutane da wahala, shi ke ni'imtar da mutane da kuma abin da ya ga dama ya ni'imta su da shi, ko na dukiya ko na ilimi ko na albarkar rayuwa ko na haɓarkar kasuwanci ko na kowane irin abu ne. shi yasa ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk abin da ya zo muku na ni'ima daga Allah ne, babu wani mai bada ni'ima sai shi. mala'ika baya bayarwa, annabi cikin annabawa baya bayarwa, manzo cikin manzanni baya bayarwa, ballantana wali, ballantana shehi, ba wanda ya sai ni'imta ka sai Allah. wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'aruna. idan wata cuta ta shafe ku kuma wurin sa kuke raki, kuke daga murya, kuke kwakwazo dan ya ansa kiran ku subhanahu wa ta'ala. amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. wane ne wanda yake ansa kiran wanda ke cikin matsatsi? al-muttar, wanda ke cikin halin kakanika yi, wa ke amsa kiransa? Allah madaukakin sarki, banda shi ba mai ansawa. to wannan ne in ka faɗa sai a ce ka zagi waliyai, ka ce wane na wuta, ka ce wane yayi kaza, wannan kawai ka faɗa. menene laifinka a cikin aya kaza ka fassara? sai dai ka za ka wuce karka fassara. qul hasbi Allah, ka ce da su Allah ya ishe ni. hasbi Allah, sai malamai suka yi sabani wajen li'irabinta. waɗansu suka ce hasbi mubtada, Allahu khabar ɗinsa kenan. waɗansu suka ce a'a hasbi khabarun muqaddam, Allahu mubtada mu'akhkhar. na ba an fahimta.
dan ka san ga ka'ida ga mubtada shine ya zo a farkon zance, an gane ko khabar kuma ya zo a ƙarshen zance. Amma wani lokacin ya halatta khabar ya zanto a farko, mubtada ya zanto a ƙarshe. shine ce wal aslu fil akhbari an tu'akhkhara wa jawwazu at-taqdima iz la darara, inji ibn Malik. Asali duk inda khabar yake zanto a ƙarshe, amma wa jawwazu at-taqdima su malaman nahwu sun ce ya halatta a gabatar da khabar din duk da haqqu at-taqdim, a ta'khir a gabatar da shi iz la darara idan ba zai cutar ba. To a cikin wannan li'irabin da wanda suka ce hasbi mubtada Allahu khabar, da wanda suka ce hasbi khabarun muqaddam Allahu mubtada muakhar, wani li'irabi ne fa zama daidai, wanne fa ba da cikakkiyar ma'ana? Li'irabin farko shi yafi zama daidai, shi yafi ba da cikakkiyar ma'ana. Saboda me? Saboda a li'irabin farko idan ka ce hasbi Allahu ka tafi akan abin da dama shi aka sani a asalin zahirin larabci, mubtada ya fara zuwa sannan khabar, sai zanto Allahu khabar ne. Sannan nan take zai zanto kaya hasarin gaba ɗaya ba ka da hasbu sai Allah maɗaukakin sarki, domin idan ka ce hasbi Allahu ya sha bamban da Allahu hasbi, domin da ka ce hasbi Allahu kana nufin ba wanda ya ishe ni, ba mai gamsar da ni, ba mai wadatar da ni, Allahu sai Allah kaɗai. Daidai shi ka ce la hasba illallah, la kafiya illallah, ba mai gamsarwa ya wadatar sai Allah. Fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Alaysa Allahu bikafin 'abdahu wa yukhawifunaka bil ladina min duni. Kaga ya fi cikakkiyar ma'ana. Amma idan ka ce Allahu hasbi, to ya iya yiwa ba shi kadai bane, babban da shi ma wani kuma hasbuka ne. Ina fatan kuna fahimta. Yake bari mu daina tafiya da yawa, kar mu tafi wadansu su fara gingedi. Qul hasbiyallahu alaihi yatawakkalul mutawakkilun, a gare shi ne kadai masu dogaro suke dogara, ban daga Allah ba wanda zai dogara kuma ga wani, kuma sai Allah kadai yake dogara. To malam ya kafa hujja da wannan aya dan ya nuna cewa lalle rataye zobe, lalle rataye kowane irin zare a kowane sashi na jiki ko makamantansu da nufin a ɗauke cuta ko a hana ta zuwa, lalle yana daga cikin abin da yake shirka ne. Dan aya ta nuna ga Allah maɗaukakin sarki kadai zaka dogara. Hasbiyallahu alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Rataye zare ko rataye zobe ko rataye laya kamar yadda shi babinsa zai zo nan gaba, domin mutum ya jawo alkhairi ko ya kare cuta, ko domin ya ɗauke cutar da take kansa, ko da yake jin tsoron za ta same shi ya hana ta zuwa, yana daga cikin shirka. Domin ka rushe tawakkali, ka rataya akan zare, ka rataya akan zoben da ka rataya a madadin ka rataya ga Allah. Allah ko ya ce da manzansa qul hasbiyallahu alaihi yatawakkalul mutawakkilun. kun fahimci dangantakar ayan da babin ku. wa an imran bin husayn radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'a rajulan fi yadihi halqatun min sufr فقال ما هذه؟ قال من الواهنة. قال انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. wannan hadisi an karbo daga Imran ibn Husayn. Imran ibn Husayn ibn Ubayd ibn Khalaf al-Khuzai, ana masa da alkunya Abu Nujayd. Sahabi ne shi, babansa ma sahabi ne. Ya musulunta a shekaran da aka yi yakin Khaibar. An gane ko? Ya mutu a shekara ta 52 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imran ibn Husayn yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'a rajulan fi yadihi halqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani mutum a hannunsa ga zobe min sufrin, zobe wanda yake na tagulla shine sufur. An gane ko safar. Faƙala sai ya ce da shi ma hazihi, wace zobanya ce wannan a hannunka, wane irin zobe ne kuma wannan, menene amfanin zobe kuma a hannu, menene sababin ka na sanya irin wannan zobe. Kala sai ya ce min alwahina, wato kaga sababin da yasa ya rataye zoben kenan. Ai na sanya ne saboda ta cuta da Laraba ke kira alwahina, wata cuta ce da ke kawo mutum a dantse akwai wata jijiya wadda ta hada dantsen mutum da allon kafadarsa. Yawanci takan yi wa mutum ciwo, wani lokaci ne rinka jin damatsansa. Ciwo ne wanda Ibn al-Asir ya ce maza kawai ke yin sa banda mata. An gane ko?
sai ce ai na rataye wannan zoben ne saboda wannan cutar ta dame ni zoben ya dauke, ko kuma na rataya saboda jin tsoron kar cutar ta same ni zoben ya kare, shine minal wahinati. kun gane ko? faqala sai ce in zaiha, shire ta daga jikinka, fa innaha la taziduka illa wahana, ba abin da za ta kara maka sai cuta din, sai rauni. fa innaka law mutta wa hiya alayk, da a ce zaka mutu wannan zoben da karataya a hannu ko da kasa a hannunka kana mai wannan itikadin yana tattare da kai, ma aflahta abadan, har abada ba za ka rabota ba. rawahu ahmad, wannan hadisi imamu ahmad ya rawaito shi bi sanadin la ba'sa bihi, da sanadin da yake la ba'sa bihi. Galibi idan sun ce la ba'sa bihi zai zama hadisi hasan, sawa'un hasanun li nafsihi ko kuma hasanun li ghairihi, hasanun li zatihi ko hasanun li ghairihi. To amma a bisa ga yadda bincike ya nuna, banda imamu ahmad, ibnu hibban da al-hakim an-nasaburi da ibnu majah duk su rawaito hadisin, amma kuma hadisi ne da'ifi. kun gane ko? wato wannan hadisin ba shi ne ya kamata Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kafa hujja da shi ba a wannan babin, domin hadisi ne da'ifi. hadisi da'ifi kuma ba a kafa hujja da shi. in mun zo gaba ko a ji wanne za a kafa hujja da shi. walahu an uqba bin amir marfu'a, walahu da yace walahu damiri na koma zuwa gawa ba Imran ba, Ahmad ne, dan ya ce rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bihi, walahu ay wali Ahmad. haka hadisi ya zo cikin musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal an Uqba bin Amir, daga Uqba ibn Amir wanda shi ma sahabi ne, marfu'an, manzon Allah ya ce. dai idan sun ce marfu'i to shine hadisin da manzon Allah ya faɗa, wa ma udifa lin nabil marfu' wa ma li tabi'in huwa al maqtu'. manzon Allah ce man ta'allaqa tamimatan, dukkan wanda ya rataye laya, fala atamma Allahu lahu, kada Allah ya cika masa nufinsa. wa man ta'allaqa wada'atan, dukkan wanda ya rataye wuri, fala wada Allahu lahu, kada Allah ya kwantar masa da hankalinsa. wada'a wato wuri kenan, bayan san wuri. to waɗansu ba suna rataya shi ba wuya, ko su rataya shi a jiki, ko su yi mai laya da shi da nufin kariya. to wannan hadisi shi ma kamar yadda muka faɗa Imam Ahmad ne ya rawaito shi, amma kuma shi ma kansa hadisi ne da'ifi, ko da Sheikh Nasiruddin Albani ya isharar zuwa ga da'ifancin sa, amma ba a cikin silsila da'ifa ba, a cikin silsila sahiha. wa fi riwayatin, a wata riwaya ta daban, man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. to kaga wannan ita ce riwaya sahihiya a cikin wannan babu. kun gane ko? man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya rataye laya, faqad ashraka, hakika ya riga yayi shirka, hakika ya riga yayi shirka, wanda duk ya rataye laya. to wannan hadisin shi kansa Imam Ahmad din ya rawaito shi, haka al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito shi, kamar yadda muka faɗa hadisi na sahihi. Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin silsilatul ahadith as-sahiha a karkashin hadisi na 492. wato kaga kenan a juz'i na farko zaka same shi a cikin silsilatul ahadith sahiha, da haka dai hadisi ne sahihi. man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, dukkan wanda ya rataya da laya, wato man ta'allaqa ba lalle bane ya zanto wai ya rataya ta a jikinsa, a zuciyarsa ta rataye da ita, cewa tana amfani, tana taimakawa ko dan jawo alheri ko dan kare sharri. sawa'un shine ya rataya ta a jikinsa, ko ya rataya wa motarsa, ko ya rataya wa ɗansa, duk dai ya zama ta'allaka tamimatan. kila ka zo a jikinsa babu laya, amma a jikinsa yaron motarsa akwai, a kofar gidansa akwai, a jikin dabbarsa akwai, a jikin yaronsa akwai. to kaga wannan ta'allaka tamimatan kenan. to fa kada asharaka, hakika yayi shirka. kun gane ku? dan abin da ta'allaka tamimatan ke nufi kenan. ولابن أبي حاتم أن حذيفة أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى فقطعه. ابن أبي حاتم شين الإمام أبو محمد عبد الرحمن ابن أبي حاتم محمد بن إدريس الرازي التميمي الحنظلي، babban malamin hadisi ne, shine mai littafin aljarhu wa ta'dil. ya mutu a shekara ta 275 bayan hijira. ibn abi hatim ya rawaito cikin littafinsa an huzaifa, daga huzaifa ibn al-yaman
shine Huzaifa ibn al-Yaman, ɗaya daga cikin shahararrun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana kiransa sahibu sirri, wato babansa Yaman shi kansa sahabi ne, an gane ko. Shi Huzaifa ya mutu a shekara ta 36 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin halifancin Ali bin Abi Talib. An karbo daga Huzaifa annahu ra'a rajulan fi yadihi khayt. Huzaifa ya ga wani mutum ga zobe ga zare a rataye a jikin hannunsa, min al-humma, wai saboda masassara, saboda zazzabi sai ya rataye zare kada zazzabi ya kama shi ko kuma ya samu saukin zazzabin da ke damunsa. Da Huzaifa ya ganshi fa qata'ahu, sai yanke wannan zaren. Wa tala qawluhu, sai karanta fadin Allah ta'ala, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa daga cikin mutane ba sa yin imani da Allah face sai gashi suna shirka. Ma'ana ya kafa hujja da wannan bisa ga cewa abin nan rataye zaren nan shirka ne. To wannan riwaya ta Ibn Abi Hatim, da yawa daga cikin malamai sun da'ifanta ta ita ma, saboda sanadin zuwa ga Huzaifa akwai ta cewa a cikinsa. Kun gane wannan? Saboda haka dai a cikin wannan babi gaba ɗayansa malam ya kawo aya ɗaya da hadisai nawa? Hadisin farko hadisin Imran, ko ba haka ba? Hadisi na biyu daga Uqba ibn Amir, hadisi na uku bai faɗi sahabinsa ba, sai riwaya ta hudu daga Huzaifa. Cikin dukkan waɗannan riwayoyi da ya kawo guda hudu, guda ɗaya ce ta tsira a sakelin malaman hadisi, duk sauran da'ifai ne. Ina fata an fahimta. To wannan guda ɗayan da ta tsira da ita da aya ta alkur'ani, riwaya ɗaya da aya ta alkur'ani, ai sun zama hujja. Ko da bai kawo ko hadisi ɗaya ba, ayar da ya kawo ya isa ta zama mai. To amma sai ya zo da hadisi, kaga sai ya zanto hadisin, wato ayar ta yi maganan duk abin da kuke kira ba Allah ba, sannan kuma ta nuna dogaro akan wani wanda ba Allah ba, duk wannan zai iya shiga cikin shirka. To amma bata nassanta cewa shirka bane ba karara, amma hadisin man ta'allaka tamimatan faqad ashraka ya nassanta cewa wannan abin menene shirka. Ina fatan kun fahimta. To kaga ka'idar karantarwa ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, duk yadda kake girmama malami, idan ya kawo wata magana sai ka yi bincike, in ta tabbata ka faɗa, in bata tabbata ba ka faɗa rashin tabbatuwarta. Wannan baya nuna ka ci mutuncinsa ko ka zarge shi, ka roƙa masa gafara kan kurakuransa da yi, shikenan kuma kai kuma ka kaucewa kuskuren karka fada ciki ka faɗi me daidai. Wannan ita ce ka'idar koyarwar sunna, kuma ka'idar koyarwar musulunci kenan. Ina fatan kuna fahimta. To gaba ɗaya shi wannan babi da babin da zai zo bayansa, idan kuka lura, wai me yasa mutane ke rataye ko zobe ko wuri ko laya a jiki? Ma'ana sun rike waɗannan al'amari ne a matsayin sababi na me, ko na jawo alkhairi ko kuma na me, na iji sharri. To ka'idar sababi a addinin musulunci iri biyu ne, ko dai sababi na shari'a, shine abin da shari'a ta nuna sababi ne shi na jawo kaza ko na kare kai daga kaza, ko kuma sababi na kaddara. Ma'ana sababi na kaddara kuma shine abinda gwaji ya nuna yana maganin kaza, an gwada so ɗaya so biyu so uku so hudu so wani adadi da lalle abu kaza idan an yi shi yana maganin kaza. Bari mu ga misali da sababi na shari'a. A shari'ance zuma tana magani, saboda me? Menene ya nuna mana zuma sababi ne na waraka daga cuta? Shari'a, saboda ayata alqur'ani, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma yarisun thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un lin-nas inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Fihi shifaa'un lin-nas, Allah da kansa yace daga cikin zuma wani abu na fitowa, abin sha na fitowa daga cikinta,
sharabun abin sha mukhtalifun alwanuhu launinsa daban-daban, kaga farar zuma, kaga ja, kaga ruwan dorowa, launi daban-daban. Fihi shifa'un linnas, a cikin sa akwai waraka ga mutane in sun sha. Da haka zuma tana maganin al'amura da yawa. Tana maganin ciwon ciki idan an sha, kamar da hadisin manzon Allah ya nuna. Tana maganin ƙunar wuta, dukkan mutumin da ya kone ba maganin da zaka sa masa wajen wurin ya warke sama da zuma. In ka samu zuma mai kyau wadda ba a garwaya ta da komai ba, ha'inci ba ya ha'inci cikin ta ba, to kaga wannan fihi shifa'ul linnas. Yanzu zuma ana rikarta a matsayin sababi na waraka, to amma sababi ne na kaddara ko sababi na shari'a? Na shari'a. Saboda me zama sababi na shari'a? Nassin Qur'ani ya nuna. Nassin Qur'ani ya nuna. Karanta suratul Baqara sababi ne na hana aljanu shiga gidan mutum, tunda manzon Allah ya nassanta cikin hadisi shaytanu suna gudu daga gidan da ake karanta mai suratul Baqara. Amma dan wurin kamar yadda nake faɗawa mutane, lalle karanta suratul Baqara sababi ne na shaytanu su gudu daga gida idan ana karanta ta a gida. To amma ta iya wani gidan yanzu kaga ana karantawa kuma a gidan ga wata tana da aljanu, kaga aljanu ba su gudu daga gidan ba, to gashi ko manzo Allah ya ce za su gudu. To me kawo haka? Ko da abu ya zama sababi na korar abu, abin ba a cin nasarar koran abin sai in an kauce wa sababin jawo shi. Domin daga cikin abin da ke jawo aljanu cikin gida akwai kazanta, dan aljan ba inda yake so irin wuri mai kazanta, da haka yake shiga ban daki. To ga yanan gizo-gizo a gida, can ga daddawa, can ga wata kuka tana tsami, nan ga menene, nan ga menene, ba kun yi sababin kirawo aljanu ba? Ko hotuna iri-iri, nan ga hotonka, nan ga hoton matarka, nan ga hotonka kai da matarka tun kuna samari irin na samartakan nan, nan ga shi bayan ta haihu daya, nan ga shi bayan ta haihu uku, nan ga ta da da ya'yanta, nan ga menene, nan ga ta shafa hoda, can ta sa wani jambaki ta murguda baki. An ganin kudu duk sababi ne na kirawo me. Ga kaset na bidiyo ko na audio kaset na kaɗe-kaɗe, an gane ko irin su Garba Zuba, irin su Shata, irin su Dan Kwairo, irin su wane ne, an gane ko ga su goge, ga su gurumi, ga su menene, ga waƙoƙin India, ga waƙoƙin America, saboda ku ɗan boko ne ana ta jin waƙoƙi, ga bidiyo kaset na 'yan wasan kwaikwayo, na fininnika, na fatsara, na rashin mutunci, na dukkan wani abu. To waɗannan ai kamfani ne na zuwan aljan. Wannan ba a kullum ka karanta suratul Baqara dai ba za ka hana aljan ya zo nan wurin, dan za ka yi shiru aljan kuma zai shiru. Daga lokacin da ka karanta zai tafi, da ka yi shiru ka kunna wancan kuma sai ya zo. Ina fatan kun fahimta. To mu wuce, wannan ya da zango ne na danyi kaɗan dan karwa, dan ka ce karanta suratul Baqara na koran aljanu, sai ga gida ana karanta suratul Baqara ga wata tana da aljanu, ga wani na da aljanu, ko ba haka ba? To sai aka kauce abin da ke jawo shi. Ko tana fita babu hijabi, babu sutura mai kyau, ko tana bayyana gaban muharramanta ko da direban gidansu ne, ko da mai dafa tuwo din gidansu ne, ko da wane ne, tana bayyana a gabansa kuma babu hijabi, ba tare da ta yi sutura ba, ai ba muharraminta bane ba. An gane ko tana fita da direba daga nan gurin ya tuka ta zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza, kuma babu shiga ta kirki, duk waɗannan ai ba muharramanta bane ba. To wannan ya zaka karaba ta da aljanu kuwa? Asiri Allah ya kiyaye. A takaice dai karanta suratul Baqara sababi ne na koran aljanu, sababi na shari'a ko na kaddara? Na shari'a. To sai sababi na kaddara, an gane ko? Kamar a ga mutum ga wata cuta, ga waɗansu kuraje a jikinsa sun fito, a yi masa sakiya a ga ya warke. Kaga wannan gwaji ne, sakiya tana zama sababi na warakar mai na warakar cuta a jiki. To duk abin da aka jarraba shi, an jarraba kaza yana maganin kaza, an jarraba kaza yana maganin kaza, an jarraba kaza yana maganin kaza, kuma ya zanto abin nan baya kunshi da najasa, an gane ko ba najasa bane ba, to shikenan ya zama sababi na kaddara kenan wajen warakar cutar kaza. To ka'idan sababi wanda yake na kaddara dole ya zanto sababi ne na zahiri, ido na gani, kuma dole ya zanto tasirin sama abin ne na zahiri. Dan kada wani ya zo ya ba da laya ce ai ita ma an jarraba an ga tana maganin kaza, an jarraba an ga kaza bai faru ba, an jarraba an ga kaza bai faru ba. Sai mu ce akwai bambanci tsakanin sakiya da laya. Sakiya abu ne da gashi aka dauka aka sa jikin mutum kwarai da gaske, kuma ga
ya kashe wannan cuta, ya zama sababin warkewa, gwaji ya nuna. To amma laya kuwa sababi ne amma a ɓoye, kai baka gaba yadda ya kori abu. Lokacin da ka rike ta a matsayin barawo ba zai shiga gidanka ba, sai barawo ya zo bai shiga gidanka ba, ba ka da tabbas ɗin barawon nan sun yi ido hudu da layan nan don haka bai shiga ba. Ina fata an fahimta. Amma lokacin da aka yi sakiya ga mutum kan kurjinsa, kowa ya gani. Lokacin da mutum baya da lafiya ya je asibiti, likita ya masa allura, kowa ya gani. Sababi ne zahiri, tasirinsa mubashir kuma wato zahiri ne ko mubashir ne. Mubashir gashi ya taba jiki din, amma barawon can layar bata taba shi ba, ballantana ta kore shi. Babu mamaki bai ma san akwai ta ba, ita ma bata san barawo ya zo ba, laya bata san da barawo ba, barawo bai san da laya ba. Amma mai sakiya kuwa zai ce bai san an yi masa sakiya ba. Ina fatan kun gane bambanci. To amma ta iya yawa ka riƙi laya ka ga abin da kake itikadi ya faru, wannan ko da ka gan shi, to wannan mujarrad shu'ur ne nafsi, wato psychologically ne kawai kake jin yana da magani, amma baya da maganin. Kamar za a ce baka da lafiya, a ce an je asibiti amma likita baya nan, amma an samu wata nasu wadda kwanan nan ta fito ma bata riga ta tana aiki ba, ta zo ta duba ka da wuya ka ji ka warke. Kila gashi ta zo ta duba ka, ta ci sa'a, ta fahimci me dame ka, ta baka maganin, duk ba za ka zo rikiya ba. Amma da an ce ai ga likita nan ya zo, likitan kuma a ce ba ma wani abin nan ba, consultant ne, wato almustashar ne, tabib ne wanda yake mustashar, wato kwararren likita, kuma ya daɗe yana da ya zo ya kalle ka da me ya kaza ce ai wannan abu ne mai sauki, ai kawai abin da yake bukata hutu, ko baka sha magani ba za ka warke. Daga wannan faɗin magana sai ka ji ka fara me psychologically, sai ka ji ka fara samun sauki. Ko babu wani sauki, kawai shu'ur ne na zuci. Yadda zuciyarka ta kawo fatan sauki da wuri, sai ka ji kamar saukin ya faru amma ba samu wai ba. Ina fata an fahimta. To haka zuciyarka in tana ta yi laya tana maganin kaza, da an baka an ce jarraba kaza, haka kawai sai ka ji kamar abin ya faru ko ba faruwa yi ba. Yana nan. Da haka da yayan uwa, shi sababi ba a rikon abu a mayar da shi ya zama sababi ko na jawo alkhairi ko na jawo cuta, dole sai in ya zanto sababi ne shar'i ko sababi ne na kaddara. Wancan shi ne ake cewa as-sababu shar'i, wannan kuma as-sabab al-qadari. Ina fata an fahimta. To idan mutum ya sababi na kaddara ko sababi na shari'a, shi kanshi wajen ta'amuli da shi akwai al'amura guda uku da ake son kada bawa ya rabu da su. Wajen ta'amuli da shi abubuwa guda biyu kai. Abu na farko wanda yake da shi ne zan sa da zama na uku shine na riga na yi bayanin sa. Dole ba za a yi amfani da sababi ba sai ya zanto sababi ne na shari'a ko sababi na me na kaddara. Abu na biyu akan wannan shine kada mutum ya dogara da sababin, sai dai ya dogara da wa Allah madaukakin sarki. Abu na uku, lokacin da ya nufaci sababin, kar ya yi itikadin cewa sababin da kansa yana da tasiri, dole ya zanto bi qada'illahi ne wa qadarihi kafin ya yi tasiri. In Allah bai sanya wato ainihin bai ga dama ba, duk da tasirinsa ba zai tasiri a jikinka ba. Shi yasa sai wani ya sha magani ya yi gudawa, wani ya sha kuma ko tusa bai ba. Amma ga shi maganin ɗaya ne, ya zama sababi na sanyawa wancan ya yi gudawa ya samu sauki na abin da ya dame shi a cikinsa, wannan ya sha rihi ma bai ba. To kaga sababi baya gudana shi kadai, dole ya kasance murtabitan bi qada'illahi wa qadri. La budda an yakuna murtabitan bi qada'illahi wa qadri. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. To dukkan abin da zaka rika a sababi a haka ya kamata ka dauke shi. Kuma ka'idar mutane shine yawanci dangane da mu'amala da asbab, mutane kashi uku ne. Ko dai mutanen da suka dauke sababi suka bashi tasiri, an gane ko, su dauka magani na walkarwa ko Allah bai kaddara ba, kawai yana maganin kaza kaulan wahida. Wannan sun yi guluwi wajen rikon sababi, an gane ko ko mutumin da ya kore sababi gaba daya, shi bai daba da dukkan wani sababi, ba wani mai maganin komai, da haka ma shi ba zai komai ba wani sababi da zai rika wai dan ya kare shi daga wata cuta ko da ya ja masa alkhairi, kawai ba ruwan shi ya rushe sababi, kawai ya jingina abin ga mashi'a ta ubangiji ne kadai, amma babu sababi. Kaga wannan shi ma kuma kuskure ne, dan waɗansu daga cikin yan bid'a sun ɗauki haka, irin su qadariyya da kuma wato ainihin jahamiyya da waɗansu daga cikin asha'ira. Su suna ganin aiki na da'a ba shine sababin shiga aljanna ba,
kamar yadda aikin sako ba shine sababin shiga wata ba. An gane ko sababin shiga aljanna kawai ganin daman Allah ne, yan daga dama shi aljanna. Me sababi ba a sani ba dan ba a sani ba, ta iya akwai sani ne ba ma. Babu wani sababi kawai ke shigar da mutane aljanna, babu wani sababi kawai ke shigar da mutane wuta. Kaga wannan ai munin ladabi ne ga Allah. An gane ko kuma suna ganin cin abinci ba shine sababi na koshi ba sam. Idan Allah ya ga dama ka koshi zaka koshi. Shan ruwa ba shi ke koran kishirwa ba sam. Idan Allah ya ga dama ka ji kadar jin kishirwa zaka dana ji sam, ba za ka yi riko da wannan. Kaga wannan wato sun ma rusa kansu in suke haka, dan da ya kamata su dana ci su dana mai sai da sha. To da haka dai abinda ake so mutum ga ya dauka a tsakatsakiya, kada ka rike sababi sai abinda shari'a ta mai da shi sababi ko kuma kaddara ta mai da shi sababi ɗaya kenan. Kada ka roga daga wannan sababin cewa shi ke jawo alkhairi shi kadai. An gane ko a'a, ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Ka tabbatar abu na uku, sababi baya tasiri dole sai bi qada'illahi wa qadarihi, sai da kaddarawan Allah da kuma da zartar wasa subhanahu wa ta'ala. Ina fatan kuna fahimta. Babu ma ja ko da ke akwai abin nan, akwai fihi masail ko fihi masail. A cikin wannan babu akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, at-taghlizu fi lubsil halqati wal khayti wa nahwihima limithli zalik. Wato kausasa harshe, kausasa zance dangane da rataya zobe ko zare ko makamantansu limisli zalika, domin makamancin haka, wato domin jawo amfani ko kawar da cuta ko kuma domin ɗauke cuta ko kare ta hana ta zuwa. Asaniya, na biyu, anna sahabiyya law mata wa hiya alaihi ma aflaha. Sahabi inda a ce zai mutu alhali ga wannan zobe a jikinsa, ga laya a jikinsa, an ce ba zai rabota ba. Wato ya kafa hujja da wancan hadisi wanda muka ce da'ifi ne ko da wanda manzo Allah ce masa law mutta wa hiya alayka ma aflahta abada. Fihi shahidun li kalami sahabati anna ash-shirka al-asghar akbar min al-kaba'ir. Wato a cikin wannan hadisi, wato inda ya inganta kenan, lalle akwai abin da ke nuna shaida ga maganar sahabbai ta cewa karamar shirka, duk da cewa ba ta fitar da ita daga mai yinta daga musulunci, to amma fa ta fi kowace kaba'ira girma. Ta fi shan giya, ta fi zina, ta fi kaza girma. Kun gane ko? As-salisa, abu na uku, annahu lam yu'zar bil jahala. Wato wajen rataya laya ba a ba mutum uzuri da jahilci. Wannan magana ta malam ta yi ijimali da yawa gaskiya, cewa lam yu'zar bil jahala mas'alan. Ina fatan kuna fahimta. Kamar itikadin wato ainihin allolin guda biyu ne ko uku a duniya, a madadin ya zama guda ɗaya. Gashi ko Allah na cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah, wato ba zai yi ba a hankalce a sami abun bautawa sama da ɗaya, domin inda sun zama biyu da sai su zama kamar yadda sarakuna suke, lamma ta'addadatul muluk taharabu. Sarakuna da zaran sun ki da dubu sai su yi mai, sai su yi husuma da juna, kowa na son ya ƙara bunƙasa mulkinsa akan na ɗan uwansa. Wannan ɗabi'ance haka duniya take a kowane sashi na duniya. To amma idan ya kasance guda ɗaya ne sai ga babu hamayya. To inda a ce abin bautar ba ɗaya bane, da sauran sun yi hamayya da shi, kuma da dole ba zai zanto sun yi kafaɗa da kafaɗa ba, dole wani ya koni. To wanne ne Allah din? Wanda ko ya fito ya kamata ya zama shine Allah, sauran wanda aka bi su kuma su zanto bayi gare shi. Kun fahimta da kyau? To kaga irin waɗannan itikadin cewa akwai Allah sama da ɗaya a duniya, to kaga wannan abu ne wanda yake dan jahilcin mutum ya kashe wannan, ba zai zama uzuri a wurinsa. Wannan dai akwai mas'ala ta shin ana bada uzuri da jahilci ko ba da uzuri da ita, wanda malamai sun yi tanawulin ta a rubuce-rubucen su. Ha ko malamai suna buga misali da kamar abinda aka umarce ka kai, sai ka je kai ba yadda aka ce ba, yin nan ba yadda aka ce ba jahilci ne ya jawo maka yinsa ba, ya zama uzuri a wurin Allah. Amma idan aka haramta maka yin abu sai ka je kai abin bisa ga jahilcin baka san haramci bane, kaga akwai bambanci. Wanda ya sha giya dan ya jahilci hukuncin ta a cikin musulunci bai san haramun bace,
yayi zina dan ya jahilci hukuncinta a cikin musulunci bai san haramun ba ya auri mace sama da 4 dan ya jahilci hukuncin hakan shi sabon musulunci ne bai sani bai je wannan misali, to wannan yakan zama uzuri na ba za a kama shi da laifin ba, amma ba shi ke nuna auren kuma ya zama ingantacce ba. Daga lokacin da aka ce sai a rushe auren, amma za a kama shi da laifi ba za a kama shi da laifi ba. To amma wanda ya zo yana yin sallah bai san yadda ake yin sallah ba har shekara 4 ko 5 sai ya gamu da wani wanda ya iya sallah sai ce masa ga yadda ake yi, wancan ta da ta yi ba ta yi ba, ina fata an fahimta, sallarsa ba ta yi ba. Suna kafa hujja da hadisin Khallad bin Rafi da yazo yayi sallah yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum, manzon Allah yake cewa irji fa salli fa innaka lam, suka ce manzon Allah ya kore sallar, yace lam tusalli, baka yi sallah ba. Yaje sake ya dawo manzon Allah ce baka yi sallah ba, yaje sake ya dawo manzon Allah ce lam tusalli, baka yi sallah ba. Yace wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhsinu ghayra, na rantsa da wanda ya turo ka da gaskiya ban iya sallah sama da wannan ba. Manzon Allah ce to daga yanzu zaka yi sallah ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. Kaga ya kore tana cewa bata yi ba, ma'ana bai bashi uzuri da jahilci, bai ce ba tun da kai jahili ne je ka ta dadin ta yi, amma bai ce masa ya ramuwa ba. Rashin ramuwa kuma wannan daban. Yanzu a nan gurin cewa baka yi sallah ba yanzu na sallar sa bata yi ba, an gane ko? To amma za a kama shi da laifi na yayi ta yin sallah bata yi ba, to a nan gurin magana take, ma'ana ba za a kama shi da laifi ba. To tunda ba za a kama shi da laifi ba, za a ba shi ladan sallar da yayi, ai ba ta yi ba, don haka ba za a ba shi ladan ba, ma'ana la lahu wala alaihi. Kun ga akwai bambanci kenan. Ashe jahilci an sa nan bai zama uzuri ba, inda jahilcin sa uzuri da duk sallolin da yana da ba yana da bai yana da lada, amma ko manzo Allah nuna babu lada tunda ba ta yi ba, ya za a ba shi lada. Ina fatan kuna fahimta. Da haka dai yadda malai kawo, amma ka kaman rataye laya, musamman kuma za a zo kan laya wadda ke in ta zanto ta alkur'ani, to za a iya ba mutum uzuri da jahilci, musamman in ta zanto ta alkur'ani, tunda akwai shubuha game da ta alkur'ani mai girma. Na farko nassi ne na alkur'ani ko hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rataya bisa ga jahilci, za a iya ba shi uzuri. Amma misali laya wadda take ba ta wannan ba, to kila ita malam ke nufi laya da bata alqur'ani ba, kamar da sunan aljani aka yi laya ka zo karatiya, wannan ba zai zama uzuri ba wurin Allah madaukakin sarki. Ina fata an fahimta. Dan kila sunan aljanin da kake kira wato kai da kanka ka san sunan aljanna ba suna ne daga cikin asma'ullahi al-husna ba, babu wani ishtibahi akan ka na cewa a'a ka kira sunan aljanna amma sunan Allah kana fata, saboda jahiltanka da sunan Allah ka kira na aljanna, kai da ka kira lokacin da ka kira ka san na aljanna, kaga wannan baya zama uzuri a wurin Allah. Arabi'a na hudu annaha la tanfa'u fil ajilati bal tadur, ko da anan kusa a duniya ita laya ba ta amfanarwa sai dai ta cutas, li qawlihi wala taziduka illa wahana, dan ya ce da shi ba ta kara ma komai sai rauni. Al-khamisa mas'ala ta biyar al-inkaru bit taghliz ala man fa'ala misla zalika, ya halatta inkari ta hanyar kausa harshe ga wanda ya irin wannan. السادسة مسألة شدة التصريح بأن من تعلق شيئا وكل إليه، wato fitowa da zance karar kan cewa wanda ya rataye abu za a jingina shi da wannan abin, duk abin da ka rataya shi cewa yana amfanar da kai, to sai Allah ya kyale ka da shi, ga ya zai ya kyale ka da wannan abu, ma'ana sai ubangiji ta'ala ya kisa albarka cikin al'amuranka, ya ki shiga cikin lamarinka. as-sabi'a mas'ala ta bakwai التصريح بأن من تعلق تميمة فقد أشرك، karara yadda manzon Allah ce dukkan wanda ya rataye laya yayi shirka. To a nan gurin malamai na magana wace irin shirka, don shirka akwai babban shirka akwai karamar shirka. To dukkan mutumin da ya kirayi sunan aljan ko ya rubuta sunan aljan ya nade a takarda ya rataya a jikinsa, ya rataya a wuyansa ko a dantsansa ko a motarsa ko a gidansa, da nufin wannan zai kare shi, an gane ko, daga wani sharri ko ya jawo masa wani alkhairi, hakika yayi babbar shirka, irin babbar shirka da ke fitar da mutum daga musulunci, dan tana da muni kwarai da gaske. Domin kariya din nan cewa abu kaza na karewa, aiki ne cikin ayyukan Allah wanda shi kaɗai yake banta da su, ya kare ka daga sharri, ya jawo maka mai, sai kai itikadin banda Allah wani na yin wannan,
ya zama kai tarayya da Allah cikin rububiyarsa. Shirka ne ma cikin rububiyya, domin abinda rububiyya take nufi kadaituwar Allah da yin ayyukansa. Cikin ayyukan nasa akwai arzitawa, akwai talautarwa, akwai kashewa, akwai rayawa, akwai saukar da ruwa, akwai ɗauke shi, akwai arzitawa, akwai talautarwa. To sai kai itikadin ga wani abu banda Allah yana iya arzitawa, an gane ko? Ga wani abu banda Allah yana iya talautarwa, yana iya karewa, yana iya ture barna ya jawo amfani. Yanzu ka jingina wani aiki wanda Allah ne kaɗai ke yinsa ga wani Allah, wannan yana kai tarayya da Allah cikin mai rububiyya, cikin rububiyya ya zama a shirku fil rububiyya. Ratayewar zuciyarka da wannan ta yadda da kai itikadin yana kwadaitarwa, yana karewa ko yana jawo amfani, sai kuma zuciyarka ta rataye da shi. Ratayewar zuciya da abu kuma shirka ne fil ilahiyya, an gane ko? Domin al'ilah huwa allazi ta'alahu qulubu, shine wanda zukata ke fatan samu a wurinsa, suke kaunarsa matukar kauna. To kai yanzu ka yi itikadin wani abu na cutarwa ko ya amfanar banda Allah, sannan kuma ka rataye zuciyarka da wannan abin kana sa rai a wurinsa ya kare kaɗin. Kaga ya zama shirkun fil rububiyya wa shirkun fil uluhiyya. Kaga wannan ba karamin shirka bace a baya. Ina fata an fahimta. To wannan cikin duk abin da wato ainihin yake makamancin wannan zai iya zama kuma wato ainihin ya zama karamar shirka, kamar ka ɗauki wani abin da yake ka ɗauka yana karewa, kamar zobe. Kaga shi ba laya bace ba, dan laya mai sunan aljan, laya mai sunan wani mutum wanda ba Allah ba, sunan wani halitta, sunan wani jinsi na aljanu ko mala'ika, ƙarar shirka kenan wanda ke fitar da mutum daga musulunci. Amma idan ka ɗauki wani abu kamar ka san zobe ne kadai, ba mutum bane, ba wani halitta bane, ba zobe, sai kai itikadin yana karewa, yanzu ka mayar da abin da ba sababi ba ya zama mai sababi, wanda wannan hukunci ne. Ka yi tarayya da Allah cikin hukunci, dan Allah ne ke da hukuncin ya mayar da abu ya zama kaza, ya mayar da abu ya zanto ba kaza ba, kai ma ka hawalta hukuman cewa yana amfani kaza. To da wannan waɗansu suka ci shi kanshi yana kaiwa zuwa ga babban shirka, waɗansu kuma suka takaita cewa karamar shirka ce ba ta kai waccan girma ba. Allah ya tsare mu. الثامنة مسألة تتكوس أن تعليق الخيط من الحمى من ذلك wato rata ya zare a wuya don saboda masassara ko zazzabi shi ma yana cikin shirka din. At-tasi'a mas'ala ta tara tilawatu Huzaifa al-ayata dalilun ala anna as-sahaba yastadilluna bil ayati allati fi shirk al-akbar ala al-asghar. Yadda Huzaifa ibn al-Yaman ya karanta waccan aya dalili ne kan cewa ashe sahabbai suna iya kafa hujja da ayoyi da suka zo suna magana kan babbar shirka, sai sahabbai su karanta irin waɗannan ayoyi ga abin da yake karamar shirka ne. Ma'ana inda ruwaya ta tabbata da mun fahimci haka, kama zakara ibn Abbas fi ayatul baqara. Ko da yake asalin mas'alar shin sahabbai na iya kafa hujja da ayoyin da suke magana kan babbar shirka su kafa hujja da ita ga mutum in yayi karamar shirka, wannan ya riga ya gabata a wani darasi na baya lokacin da muke fassara wa minan nasi min yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladheena amanu ashaddu hubban lillah. Ko dai ita ko makamance ta, ina kyautata san lokacin da muke fassara ta ne muka yi wannan bayani, a kawo magana ta Abdullahi dan Abbas kan wannan. Al-ashira mas'ala ta goma anna ta'liq al-wada'i min al-ayn min zalika, rataya al-wada wato shine wuri, dan shine al-wada wato in suna da yawa in guda ɗaya ne al-wada'atu. Ko da ke waɗansu malaman lugha na fassara alwada'atu da cewa waɗansu duwatsu ne da ake tsuntowa a karkashin teku, kamar daga karkashin teku ko kuma in ruwa ya ɗan janye idan kana tana za a ga duwatsu kala kala, to irin wannan duwatsu. Amma dai galibi malaman lugha suna fassara alwada'a cewa shine wuri wanda ko ake caca da shi a dako ko kuma ake ratayawa a ciki. Shi ma min zalika yana daga cikin shirka rataya shi. Al-hadiyata ashar mas'ala ta 11 addu'a ala man ta'allaka tamimatan anna Allah la yutimmu lahu, wato addu'a bisa ga dukkan wanda ya rataya tamima laya cewa kar Allah ya cika masa manufarsa. Wa man ta'allaka wada'atan fala wada Allahu lahu, wanda ko ya rataya wuri to kar Allah ya kwantar da hankalinsa. Daga da'a ne
wada'a wato da'a wato kwanciyar hankali kenan ai taraka Allahu lahu ko kuma kar Allah ya kyale shi kamar wada'a da bi ma'ana taraka yana daukar ma'anar da'a hutu yana daukar ma'anar wada'a bi ma'ana taraka ma'ana ubangiji ta'ala kada ya bar shi da abin da yake jin tsoro. babu ma ja'a fir ruqa wat tama'imi babin da yake magana kan abin da yazo fir ruqa a cikin tofi wat tama'imi da kuma layu. ar-ruqa jam'i ne na ar-ruqyatu guda ɗaya kenan. at-tama'im jam'i ne na at-tamimatu guda ɗaya kenan. at-tama'im sun zama da yawa. في الصحيح عن ابي بشير الانصاري رضي الله عنه انه كان مع رسول الله صلى الله عليه واله وسلم في بعض اسفاره فارسل رسولا الا يبقين في رقبه بعير قلاده من وتر او قلاده الا قطعت. wato wannan hadisi ya tabbata ne a cikin sahihul bukhari. idan an ce as-sahih ana nufin bukhari amma muslim ma ya rawaito shi hadisi ne muttafaqun alai. ana abi bashir al-ansari an karbo daga abu bashir wannan alkunyarsa kenan amma sunansa shine qais ibn ubayd annahu kana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ba'd asfari. shi qais ibn ubayd Allah shi kare da gare shi ya kasance tare da manzon Allah a cikin wani sashi na tafiye-tafiyensa da yayi fa arsala rasulan sai manzon Allah ya tura dan aiki a cikin rundunar matafiya ko ayarin matafiya da ke baya tunda ba lalle bane in taron kuna da yawa kuma kuna kan ababen hawa kai magana ka je da dukkan wanda ke bayan ka to ta manzon Allah na gaba ko manzon Allah na wani sashi wanda yake ba zai iya jiyar da kowa da kowa ba da yayi magana sai ce wane bi dukkan cikin ayarin tafiya ka sanar da kowa fa arsala rasulan manzon Allah ya tura dan aiki Allah ya baka yanna fi raqabati ba'irin qiladatan min watarin aw qiladatan illa qutiyat. wato kada dan aiken nan ya kyale kada ya bari fi raqabati ba'irin a wuyan kowane raƙumi qiladatan wato wani abun wuya min watarin da aka yi shi da wato ainihin tsirkiya an gane ko watar dai shine fatar da ke jikin baka da ake da ita to irin wannan fatar da ke jikin baka wadda da ake sa kibiya a yi harbi idan ta daɗe ta kwana biyu ana amfani da ita su laraba idan sun yanke ta sai a rataya ta a wuyan dabba wai wannan maganin baki ne ko maganin wata cuta ko wani abu an gane ko to watar dai shine tsirkiya kenan don abin da aka ɗaura shi jikin baka kenan ko abin da ake ɗaurawa cikin goge don agoga shine watar a larabci. yace kare kyale a cikin wuyan kowane abin nan kiladatan abin wuya min watarin da aka yi shi na tsirkiya au kiladatan ko kuma kowace irin kilada abin wuya illa qut'at face sai an yanke shi. to cikin wannan hadisi marwayacin hadisin yayi shakka ko dai manzon Allah ce Allah ya baka yanna fi raqabati ba'irin qiladatan min watarin ko kuma ya ce Allah ya baka yanna fi raqabati ba'irin qiladatan illa qut'at. kada a kyale a wuyan kowane irin abu wato qilada dama qilada dan shine abun wuya daidai da abun wuyan da mata ke sawa ana kira shi suna qilada a cikin larabci. to za ga har yanzu akwai al'adu irin waɗannan a ƙauyuka a wuyan jaki ko doki sai ga an rataya masa wani abun wuya wani lokacin a sa masa ƙararrawa wani lokacin a sa masa laya wani lokacin a sa wani kullun kai baka san ko menene ba to shine qilada. to su larabawa sukan yi wannan qilada din min watar kamar yadda muka faɗa bisa ga itikadin ga abin da take jawowa an gane ko. to sai manzo Allah ce duk aje a yanke wannan kar a kyale wani raƙumi da wannan wato wannan ya nuna ko da sahabbai ba lokaci guda suka fahimci musulunci daga farkon alif dinsa har yawon dinsa ba tun da gashi har an fita da su kila tafiyan nan ma ta yaƙi ce za a je jihadi amma wani a jikin dabbarsa a rataye akwai wani abu wanda ke itikadin tana kariya ko kuma tun da yana itikadin tana kariya yanzu gashi ya fahimta amma bai riga ya yanke ba sai manzon Allah ke son duk abu a yanke dan a kautar da dukkan wani alama daga cikin alamomi na maguzanci ko shirka ko bid'a a bi duk a yanke haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
to kaga anan wajen yankewa din nan koda mai shi ya yadda koda bai yadda ba tunda manzon Allah ne tuno dole za a je a yanke a cikin wayan kowace dabba ga wani abu a yanke wannan abin a jefar da shi an gane ko idan kuka lura wannan hadisin wanda yake cikin Bukhari da Muslim zai zame mana a madadin asar din nan na Ibn Abi Hatim wanda aka rawaito daga Huzaifa da ya ga wani mutum rataye da zare a jikinsa dan saboda mai masassara ya kama shi ya yanke to wancan mun ce bai inganta ba amma wannan hadisin ko yana cikin Bukhari da Muslim ba sai mu cike wace gurbin wancan da shi ba wanda gashi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kasan ilimi da fadi yake gashi shi ya kawo wancan din ya kawo wannan a wannan babi a wannan hadisin da zai iya shiga cikin mai wancan babin ya kafa hujja da shi a gurbin da ya sa wancan asar din na Huzaifa ibn Liman wanda ya ce Ibn Abi Hatim ya rawaito dan wannan ya fitowa fili can ko da ya inganta maka aiki ne na sahabi duk da cewa aiki ne da a iya ganin cewa wato fi hukumul marfu amma baya daidai da abin da gashi karar fitowa ya daga bakin manzon Allah je kai kan gashi kuma can Ibn Abi Hatim ya rawaito nan gurin kuma muttafaqun alaihi Bukhari da Muslim wato wannan na nuna ba wai sai wannan kilada din a jikin wuyar raƙumi ba kowane irin abu ne da za a rataya da nufin zai jawo amfani ko kuma zai kare sharri to in dai an rataya shi tabbas an yi shirka kuma kamata ya yanke shi wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito wato wannan na nuna shugabanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugabanci ne bisa ga addini da kuma siyasa a hada da juna ma'ana yana shugabantar mutane ta fuskar mulki kuma yana shugabantar su a addinance in ya ga abin da saba Allah ne zai hana su to haka ya kamata kuma kowane shugaba ya haka ya kamata kowane mutum ya yi tsakaninsa da mabiyansa ya ga suna wani abu da yake saba Allah ne ya taka musu burki a kai وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتولة شرك رواه أحمد وأبو داود an karbo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud Allah shi kare da a gare shi yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun innar ruqa lalle tofi wat tama'im da layu wat tiwala da kuma abin da ake kira tiwala fassarar su za ta zo nan gaba waɗannan al'amura guda uku shirkun kowannen su shirka ne rawahu Ahmad wa Abu Dawud Imam Ahmad rawaito shi da Imam Abu Dawud hadisi ne kuma sahihi lafazin Abu Dawud gashi zan kawo shi dan yafi haka tsawo hadisin amma shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya takaita ne a wajen mahallu shahid cikin hadisin amma lafazin da yake cikin Abu Dawud an karɓo hadisi daga Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud an gane ko Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud tace inna Abdullahi ra'a fi unqi khaytan Abdullahi dan Mas'ud yazo sai ga wani zare a wuya na a rataye fa qala ma hadha sai ce menene wannan kuma qultu sai nace khaytun ruqiya li fihi wani zare ne da naje aka yi mun tofi a cikin sa na zo na rataya kun gane ko ma'ana kun ga kamar yadda na kwatanta mana sai a yi tofi sai a kulle sai a yi tofi sai a kulle ba mutum ya je rataya a wuya ina jin ana kiran shi lammuka ana yin sa har yanzu ko tace zare ne da aka yi mun tofi cikin sa an gane ko qalat zainab tace fa akhazahu sai abdullahi dan mas'ud ya karbi zaren thumma qata'ahu ya tsitsinka shi thumma qala sannan yace antum alu abdullah la aghniya'u an shirki yace iyalin gidan abdullahi dan mas'ud sun wadata ga barin shirka an gane ko sun koshi da tauhidi qur'ani da hadisi ya gamsar da su ta yadda ba za su yi shirka ba bai dace ba a gidana a yi shirka kaga matarsa ce bai tsaya wata bai ce kawo zaren ya kama ya tsitsinka ba wani bata lokaci akai sai yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul naji manzon Allah na cewa innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun kun je da sababin hadisi to bayan ya faɗi wannan fa qultu sai Zainab ta ce da shi laqad kanat aini taqdhifu wa kuntu akhtalifu ila fulanin al-yahudi fa idha raqa sakanat tace yanzu ya za a yi kenan ka sai rata irin wannan zare shirka ne na yadda amma nukan samu matsala a idona in je yana mun radadi yana zafi na kasance ina zuwa wajen wani yahudi da ya shahara da yawa mutane tofi
da rukuya. Idan na je yi mun rukuya yi mun tofi a idan sai idan yi shiru ya warke. Ina fatan kuna fahimta. Wato wannan mai ke nunawa neman magani a wurin wanda ba musulmi ba min haisul umum ya halatta, domin gashi bai hudu ne amma ta je wurin sa neman magani. To sai dai hanyar da zai maganin ce in ta dace da shari'a sai a yadda, in bata dace da shari'a ba sai a rushe ta. Kuna fahimtar wannan da kyau? Dan kar wani zai ce me yasa ka je wurin wanda ba musulmi ba ka magani? To ga zai da fita je kuma bari ka ji inkarin da mijinta zai mata. Faqala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce inna ma zaka amalu shaytani, wannan ciwon da kike ji kuma ki je ayi tofi ki jikin warke aiki ne na shaytan. Kana yanhasuha bi yadihi, shaytan ne ke zuwa ya tsokane miki ido da gangan sai ki zira dadi. Fa idza raqa, idan kika je wurin wannan bayhudan yayi miki rukuya yayi tofi, kaffa an ha sai shaytan ya dauke hannunsa sai ki jikin warke. Inna ma kana yakfiki, ai ya ishe ki da ba sai kin je wajen bayhudan ba, an taquli kama kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ki faɗi irin abinda manzon Allah ke faɗa idan mutum ya jira dadi a jikinsa, shine me azhibil ba's rabban nas wasfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yughadiru saqaman. Gane ko yace to ai da ba sai kin je wurin sa ba, in dai wani radadi da kika ji a wurin ki ba sai a jikinki, a ido ne, a kumatu ne, a hakarkari ne, a ina ne, ba sai kin je wajen rukuya ba, kawai sai ki karanta mai manzon Allah ya ce a faɗa azhibil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqama. Akwai wani mai wahala a nan gurin? Waye zai minti biyu bai haddace wannan ba? Azhibil ba'as, ka tafiyar da cuta, rabban nas, ya ubangijin mutane. Mun ce rabba saboda ana kaddara ya'un nida'i, an gane ko? Idan ya kasance akwai ya'un nida'i rabba sai zanto munada mudaf kuma hukuncin sa shine an-nasbu a larabci. Rabban nas, ya ubangijin mutane. Washfi, ka warkas, anta shafi, kai ne mai warkaswa. Wannan ya nuna ash-shafi ismun min asma'illahi al-husna. La shifaa illa shifa'uka, ba wata warkaswa sai warkaswarka. Shifa'an la yugadiru saqaman, irin warkarwar da ba ta barin ragowar cuta a jika. Wato abin da ya kamata mutum ya karanta kenan. Kun gane ko? Wato kun ga wannan shine sababi na wurudin wannan hadisi kamar yadda ya zo gashi da tsawonsa. Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake a sahihi. Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Ahmad ma ya rawaito, Imam Ibn Majah da Ibn Hibban da Al-Hakim an-Naisaburi da sun rawaito. Sheikh Nasiruddin Albani ya yi takharijin sa mai kyau cikin silsilatul ahadith sahiha karkashin hadisi na 331. Innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Mun ce ar-ruqa shine mai tofi. To tofi iri uku ne. Ko dai tofi da za a rika karanta sunayen aljanu, isti'ana bil jin, neman taimako da aljanu, ko isti'ana bi khalqin min makhluqatillahi min dunillah, neman taimako a wurin wani cikin halittun Allah wanda ba Allah ba, sawa'un wannan din aljanne, an gane ko mala'ika ne, annabi ne, shehi ne, wali ne, ka rinka kiran sunansa kana tofa wa mara lafiya ko a jiki ko a ruwa dan ya sha, da nufin ya warke ko da nufin ka kare shi daga cuta. To irin wannan ruqyan shirka ce kaulan wahida. Shirka, babbar shirka, bai fitar da mutum daga musulunci. Ruqya ta biyu, tofi na ka karanta waɗansu addu'o'i da baka san ma'anarsu ba, su ba larabci ba, su ba hausa ba, su ba turanci ba. Idan ka karanta aka ce me kace, ka ce wallahi ban sani ba. Neman taimako ne a wurin Allah, wallahi ban sani ba. Neman taimako ne a wurin wani Allah, ban sani ba. An gane ko? To wannan shi ma haramun ne, ba shi halatta mutum ya rukuya irin wannan. Tofi na uku, mutum ya yi tofi da abin da yake aya ce ta alkur'ani, hadisi ne ingantacce. An gane ko? To irin wannan ya halatta, domin ga sahabban da suka karanta wani suratul baqara suka masa rukuya da ita, suka suratul fatiha kai suka yi masa rukuya da ita.
kuma har aka ba su wani adadi na tumaki suka tafi da su, suka je suka tambaye manzon Allah. Manzon Allah ce ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai suratul fatiha ita ma ana yin ruqya da ita, ayi tofi da ita dan magance wata cuta a jika. Wa ya sanar da kai wannan? ku je ku yanka dabbar, in kun yanka ku kawo mun karfasa. Sai manzon Allah ya tabbatar da ana iya ruqya da me suratul fatiha. Wato kamar a karantawa mutum a inda yake masa radadi, karanta masa dinan da za a yi sunnarsa ba wai shine mutum yana karantawa ya karatu ya tofa ma yawo, ya karatu ya tofa yawo. A'a, idan ya kara bakinsa kusa da inda cutar take ko inda radadin yake, numfashi ko iska da yake fitowa daga bakinsa lokacin da yake furta kalmomin suratul fatiha ya zanto yana shafar wannan wurin, tilirin iskan da ke fitowa daga bakinka. Haka idan a ruwa za a yi a sha, kamar da ibn al-qayyim ya bayani cikin zadul ma'ad, shi ma dai hakan za a yi. Wato za a ɗebi ruwa a kofi a kara kusa da baki, ba wai tofa za a rinka alhamdulillah rabbil alamin tuf, alhamdulillah arrahmanir rahim tuf, dan mutum ya tofe ma ruwan sha. Wannan ko ya baka gaskiya ne, ina ga mutum ba zai ji natsuwar sha ba mutum ya tofe maka ruwa, ko ba haka ba. Amma ya kara bakinsa kusa haka lokacin da yake magana din ko yake karanta wannan ayoyi na suratul fatiha, iskan da ke fita daga bakinsa yana shafar wannan ruwa din, yana sauka akan wannan ruwa din. To wannan shine abin da ya dace, amma ba mutum ya tofa yawo ba. To kaga idan kai wannan nau'i na ruqya, idan ka karanta mutum kuma a daidai inda wata cuta take zamun sa radadi ko wani harbin maciji ko kunama ko menene, ita ma dai sunanta ruqya. Duk wannan nau'ika ne daga cikin nau'ika na ruqya, amma ya kasance da aya ce ta alqur'ani kamar yadda muka bada misali suratul fatiha, ko da wani hadisi daga cikin hadisan manzo Allah wanda ya inganta a ce kai ruqya da shi, tunda annabi ya yi wa mutane ruqya sallallahu alaihi wasallam, kuma ya nuna halaccin yin ruqya din kamar yadda nuna cikin hadisi. Innar ruqa, sai kuma at-tama'im jam'i ne na tamima, laya. Ita ma da ruqya take kashi uku, laya haka take kashi uku. Ko dai laya ta sunan aljan kadai wanda shirka ce kauran wahidan, ko laya wadda aka yi wani hatimi wanda baka san ko menene ba, an yi gidan dara sai aka zo nan gurin a yi lamba 115, can a yi 113, can a yi 1111, waɗansu lambobi ne kawai baka san meye ma'anarsu ba. Ko a je can a yi kaulasan guda uku, nan gurin a zo a yi ya guda 5, can a je a yi shin mai ruwa guda 5, can a je a yi wanda kai ma kanka baka san ma'anarsa ba. Duk wanda ya rubuta ka ce menene ake nufi da wannan, wallahi ba zai iya maka fassara ba, ƙarya yake. Kaga wannan ya zama shirme kenan. Wanda ya rataye irin wannan, duk da bata zama munanta irin wancan ba, amma ita ma shi haramun ce. Waɗansu malaman ma suka ce idan yayi itikadin tasirinta, ba lalle bane ai sai ya nemi taimako a wajen aljanna kawai yayi shirka. Idan yayi itikadin tasirinta ita kadai ba tare da kadaran ubangiji ba, shirka ce, ta hawa da ilal shirkil akbar. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka ita ma ta zama shirka kenan. Amma dai in bai yi itikadin wannan ba, to ba ta zama babbar shirka mai fitar da mutum daga musulunci ba irin wancan, amma tana nan a matsayin ta na haramun, kuma aka bar hatta min al-kaba'ir. Daga nan gurin ta uku ita ce laya ta alqur'ani. To laya ta alqur'ani malamai sun yi maganganu guda biyu akan ta, tun daga lokacin sahabbai har zuwa wanda suka biyo bayan su, akan maganganu guda biyu ake tafiya. Waɗansu sun ce ta halatta, waɗansu sun ce bata halatta ba. To lokacin da duk sahabbai suka yi sabani, wani ya ce ta halatta, wani ya ce bata halatta ba. Cikin wanda suka ce bata halatta ba, ai ta halatta akwai irin su wato Abdullahi bin Amr bin al-As da waɗansu daga cikin sahabbai. Cikin waɗanda suka ce kuma haramun ce, su kuma suna nan su suka fi yawa ma cikin sahabbai. To duk lokacin da sahabbai suka yi sabani, wani ce kaza ya halatta, wani ce kaza bai halatta ba, ga ka'ida ta malamai, laysa qawlu ahadihima bil aula bil akhdh min qawl al akhar. Maganar daya ba ta zantowa ta fi cancantar a rike ta wai a watsar da ta dayan. A lokacin nan kowa maganarsa ba ta zama hujja, sai a dora kan me sikelin Allah ya ce annabi ya ce. Kai wani sahabi mu binciko cikin Qur'ani me yake goyen bayan zancenka, kai wani sahabi mu binciko cikin Qur'ani mu gane me yake goyen bayan zancenka. Duk wanda ma ga ayar alqur'ani ta fi kusa da zancensa, sai mu ranzayar da zancensa akan nawa, akan na dan uwansa. To da muka bincika, ko da anan kusa kusa kawai a karatun yau, tsakanin wanda yace laya ta halatta in ta alqur'ani ce da wanda yake ganin bata halatta ba cikin sahabbai, wane ne ya fi karfin dalili? Ko da a karatun yau wani dalili za mu iya kafa hujja da shi don mu rinjayar da zancen wani akan na wani?
wanda suka ce bata halatta ba. Menene dalilin su malam? Wato dalilin su kana nufin ayatul alqur'ani ta nuna ana dogaro ga Allah kadai, ba a dogaro ga wani Allah. Idan ko mutum ya rataye laya, to wannan ya iya zama haka a kurkusa kafin mu samu wani dalilin, amma akwai wanda ya fi shi fitowa fili. Man ta'allaka tamimatan faqad asharaka, wanda ya fitowa fili. Man ta'allaka tamimatan faqad asharaka, wanda ya rataya ya zuciyarsa ta rataye da laya, hakika yayi shirka. Me mahallu shahid, maza Allah ya kawo tamima karra, kuma tamima din nan gashi na kira ce, gashi man sharati ne, an nakira fi siyaqi shart tufidul umum, wanda ka'ida idan na kira ta zo a cikin jerin zancen da yake sharati ne tufidul umum. Kaga anan gurin lalle yayi shirka, kaurin wahidan babu wani zance. Ina fata mun fahimta. Sai dai ya rage mu ce wanda ya rataye laya idan ta alqur'ani mun ce yayi shirka, wanda ya rataye laya wanda take da sunan aljan shi ma yayi shirka. Shirkar su ta zama iri daya a mataki ɗaya na shirka. Wanda ya rataya laya mai sunan aljan ko neman taimako da dukkan wani wanda ba Allah ba, wannan yayi mai babbar shirka, a shirkul akbar. Amma wanda ya rataya laya ta alqur'ani fa ta zama mai a shirkul asghar, wato ba za a fassara ta a babbar shirka ba. To a nan gurin abinda wani zai ce da mu shine, sai ya ce yanzu a nan gurin karin jayar da zancen wani akan wani cikin sahabbai, ma'ana wanda karin jayar da zancen sa ka jingina masa kuskure kenan. Ka ce sahabi wane yayi kuskure, cewa sahabi yayi kuskure kuma munan ladabi ne gare shi. Sai ka ce a'a, cewa sahabi wane yayi kuskure martaba shi ne. Ina fata mun fahimta. Na bashi matsayi wanda ya dace da shi, tunda annabi ne masumi wanda baya kuskure. Idan aka ce ga wani sahabi shi ma baya kuskure, Abubakar baya kuskure, Umar baya kuskure, Abdullah dan Mas'ud, Aisha, waye duk ba sa kuskure, to me yayi bambanci tsakanin su da annabi? Ina fatan kun fahimta. Kuma abinda mutane ba sa ganewa, sabani idan an yi sabani dole a sami sakamako kamar haka. Na farko, ɗaya zancen ya zama kuskure, ɗaya ya zama daidai, ko kuma ɗaya zancen ya zama shiriya, ɗaya kuma ya zama mai bata. Wannan ka'ida ce mai kyau ku rike ta, ka'ida ce mai kyau ku rike ta. A ina ake samun sabanin da ɗaya zancen ya zama daidai, ɗaya kuma ya zama kuskure? Sabani da ake tsakanin musulmai, tsakanin malamai da suka tumbatsa cikin ilimi, wanda bincike na ilimi ya tabbatar tun da kan sahabbai, tabi'ai, tabi'ina, idan aka yi sabani ɗaya zancen zai zama daidai, ɗaya kuma ya zama mai kuskure. Amma idan ake samun sabani, ɗaya zancen ya zama shari'a, ɗaya ya zama bata. Sabani tsakaninmu da kafirai, mu mun ce Allah ɗaya ne, su sun ce uku ne. Zancen mu na cewa Allah ɗaya ne, menene wannan? Shiriya. Zancen su na cewa Allah ɗin nan guda uku ne, menene shi? Ba za ka ce masa kuskure ba, sai dai ka ce bata. Ina fata an fahimta. To kaga anan gurin inda cewa ne wani bata yi, batacce ne, to kaga anan sai a ce na me, na muna ladabi gare shi. Amma ba cewa ne bata yi, ba cewa ne yayi me, lokacin da na ce yayi kuskure mukami na bashi. Tunda in har na ce wani yayi kuskure, ma'ana ya kai matsayin yayi ijtihadi yayi kuskure. Shi ko mai ijtihadi in yayi daidai yana da ladabi, in yayi kuskure yana da me. Ma'ana idan na ce wani sahabi yayi kuskure, wani tabi'i yayi kuskure, wani cikin malaman tabi'i ne yayi kuskure, me na tabbatar masa? Me na tabbatar masa? Lada daya. Ma'ana ban tsiraita shi ba da lada, ban ma tura shi cikin zunubi ba. A lokacin mutunta shi ne ko cin mutuncinsa ne? To amma jahilai ba sa gane ba, wanda bai karatu ba zai gane ba. Da zaran ka ce ni na rinjayar da abin da Imam Shafi'i ya faɗa sama da abin da Malik ya faɗa, ko da haka kadai ka faɗa, shi to ya zagi Malik, ya ci mutuncin Malik. Ni na rinjayar da abin da Abubakar da Umar da Usman suka faɗa akan abin da Abu Hurairah ko Abdullahi dan Abbas zai faɗa, sai a ce ya zagi Abdullahi dan ya zagi Abu Hurairah, ya zagi Abdullahi dan Abbas.
ko ba haka ba, ya yi masa rashin mutunci, ya yi masa rashin ladabi. Ma'ana jahilci kenan ke sa a faɗi wannan magana. Inda cewa ne Abdullahi dan Mas'ud yana kan bata, a'udhu billahi ana qula zalika. Ko in ce Imam Malik yana kan bata, a'udhu billahi ana qula zalika. Ko in ce Imam Shafi'i yana kan bata, to wannan lalle na zama batacce idan ne haka. Amma lokacin da nace yayi kuskure, ma'ana na bashi mukamin da ya dace da shi na mai ijtihadi na koyi daidai koyi kuskure. Kuma lokacin da nace yayi kuskure na tabbatar masa da lada guda daya, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Amma idan wani ne kawai ga masu gaskiya sun tabbatar da gaskiya, sai wani ya zo yake son ya rushe gaskiya da batansa da shirmansa, sai ya faɗi magana kishiyar tasu, su abinda suka yi sunansa mai shiriya, shi ko wancan koko da yake na rushe gaskiya sunan shi mai bata. To wannan shine sabani da ake samu. In sabani tsakanin musulmai ne, tantagaryen mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke rike da alqur'ani karkadam, hadisin manzon Allah kankamau, sun rike sun cije, tasdiqan liqaulihi addu alaiha bin nawajiz fa iyyakum wa muhdathatil umur, sun rike kam. Sai aka samu an yi kuskure, sai ka ce wani yayi kuskure. Shi yasa zaka ji isu drama magabata sai ce rahimallahu fulani, zancensa ba haka yake ba, rahimallahu fulan zancensa ba haka yake ba, rahimar Allah ji kan wani zancensa ba haka yake ba, Allah ji kan wani zancensa ba haka yake ba. Ina fatan mun fahimta. Amma ba sa cewa dalla dalalan ba'ida, dalla kaza kaza. Duk wanda ka san ce dalla to dan bid'a ne. Wannan kan suna tabbatar musu da bata, su ce musu batattu, tunda manzo Allah ya ce kullu bid'atin kullu dalalatin fi nar. Idan mutum yayi bid'a ya kauce sunna sai su ce dalla, ba sa cewa akta kadai, da in suka ce akta sun bashi mukami, sun bashi damar ya shiga cikin mujtahidai, sun bashi damar ijtihadi bayan abin babu ijtihadi a ciki, shi zai ijtihadi. Wanda ya ijtihadi a inda ba ijtihadi yayi me, ya kwata, ba za ka ce yayi kuskure ba. Amma wanda ya ijtihadi a inda ake ijtihadi yayi me, kuskure. Idan ya kuskure a inda babu ijtihadi ne. Yanzu babu na ibadat gaba daya ga ka'ida kowa ya riga ya sani, la ijtihada fil ibadat, domin al'asul fil ibadati at-tawaqquf. Baka da'awar abu kaza shari'a ne, wajibi ne, mustahabi ne, falala ne, sai in kana da nassi. Daga lokacin da kai da'awar abin da baka da nassi, ma'ana bata kenan, dan babu ijtihadi a ciki. Kafin kai da'awa sai ka samu nassi. Ina ga in na ce zan karasa wannan babin haka a gurguje ba za mu iya karasa ba, don lokaci ya tafi, ban lura da agogo ba sosai, sai yanzu da na duba na gani, sai mu takaita a nan gurin. Wannan hadisi muna nan a kansa, innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Za mu zo mu ƙara ɗorawa a kansa don mu fayyace me ake nufi da at-tiwalata, sannan sai mu tafi a ƙarshe. Yanzu dai mun gama da maganan ar-ruqa, mun gama da maganan at-tama'im, sai at-tiwala kuke bi na bashi insha Allah a darasi na gaba. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da Allah kai mu da juma'a akwai tafsiri, haka in kun zo tafsiri kwaji kuma yau sai ra'ayi kitabut tauhid, amma da ma kitabut tauhid kun san lahadi ne. Allah kira sallah. Farko, dan menene matsayin wanda ya sa hoton wani a gaban abin hawansa don ya kare shi? Ai tun da ka ji wannan karatun ba sai kai za ka yi wa kanka fatawa. Ba kun ji wannan karatun ba ne, ina jin kowa ya fahimta. Yaya sahihancin addu'ar da manzon Allah ke karantawa ya tofa ya shafe jikinsa, gashi na ji ka ce ba a tofawa? Wannan tambaya ce mai kyau. Waccan tana cikin Bukhari cewa manzon Allah yana karanta kul huwallahu ahad da kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas, ya tofa a tafikan hannunsa ya shafe jikinsa. To tofawa da aka ce karka dauka yawu yake tofawa, iska din, domin abin nan ne yanfusu fi kaffaihi, yanfus haka hadisin yace, an gane ko, aka ce nafasa yanfus ga tofin da yake iska ne ba kwaba da yawu ba. Ina fatan mun fahimta. Yawwa
da haka bai ci karo da abin da muka tabbatar ba kenan, wallahu alam. Mutum ne ya kama gidan haya, kafin ya zauna sai kuma ya ga layu da yawa a rataya jikin kofar gidan, duk sai ya cire sai ya kone. idan ya cire za a iya cewa ya tashi daga a'a yanzu ku kun ce ya kama gidan haya, ma'ana abin nufi ya kama gidan gaba ɗaya kenan, to kuma sai bar su. Cewa idan mutum ya yi sakiya tana warkaswa, wannan bai ci karo da hadisin waɗanda za su shiga aljanna waɗanda aka ce ba sa yin sakiya ba. Mun yi bayani a wancan lokacin cewa bai ci karo da su, domin yin sakiya din abin da yake nuna wa jawaz, amma barin ta shine aula. Wancan lokacin mun yi wannan bayani. Ina ga yana da kyau wani lokaci mutum koda ya yi darasi ya ji yana na aka yi, idan ya samu dama ya sai kasa din ya sake yin bita, yakan taimaka mutum sosai da sosai. A'a wajen rukuya ba sa neman a yi musu, amma su suna yi, amma wajen sakiya gaba daya ba yi. Ta sakiya ta sha bamban da rukuya din. Rataye laya ko shan rubutu, wai waɗanda suke rataye laya ko shan rubutu suna cewa to mutane suke shan kafinol ba. A nan kai ma ya kamata ka gane mukaddimar da muka yi cewa sababi iri biyu ne, ko sababi ya zama na shari'a ko sababi ya zama mai na kadara. Shi yasa ne wannan bayani. Sababi na shari'a abinda nassi ya tabbatar da shar'antuwarsa, cewa sababi ne na samun kaza, an gane ko? Imani da sallah da zakka da aikin haji da zikiri da haila da salatu annabi sababi ne na shiga aljanna. Da shirka da bid'a da aikata kaba'ira sababi ne kaga wannan sababba ne na shari'a. kamar da kuma muka buga misali shan zuma sababi ne na shari'a, dan shari'a ce ta tabbatar. A karanta mutum alqur'ani sababi ne na shari'a, an gane ko? wannan nazulu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, duka wadannan sababba ne na shari'a. Abinda kuma duk gwaji ya tabbatar da shi, a nan gwaji muka ce labuta an yakuna zahiran wa mubashiran, wato tasirin abin ya zanto zahir a zahiri ne. Muka buga misali da suke kuma ya zanto mubashir, gashi abinda aka sa zama sababin kaza ya taba kaza din kafin abin nan da sauransu, zahiran mubashiran. To wannan shine. To amma kaga laya da rubutun sha su masu yin su tunda alkur'ani suka dauka suka mayar da shi sababi na kaza, shi wanda ya saukar da alkur'anin bai ce yana maganin wannan abin ba, su suka mayar da shi. Kaga turmuzu da Allah ne cikin abin da yake bance shi, dan mayar da abu ya zama sababi a shari'ance Allah ne kadai ke da yansa. Baka da aya ko qur'ani kan aya kaza tana maganin kaza, idan an yi lada ita sai ka zo kai da awar haka, ko aya kaza tana maganin kaza in an rubuta an sha sai ka zo kai da awar haka, kaga akwai ganganci a ciki. Wancan bukatun tajriba ce ta tabbatar, da abin tajriba ta tabbatar in an sha ko an yi kaza yana maganin kaza sai mutum yayi, ya riko da sababi na kaddara kenan wanda yake ya halatta. Ina fata mu fahimta. Kaga akwai bambanci tsakanin wancan da wancan. Kuma manufar saukar da alqur'ani ba wai dan mutane su yi laya da shi bane ko su rubuta su sha, manufar saukar da shi dan ya zama shiriya ga mutane. Anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, dan ku hankalci ma'anoninsa ku rike ku yi aiki da su. Liyadabbaru ayatihi wa litadhakkara ulul albab, afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Tadabburi ake bukata, sannan ai imani sai aiki da shi. Nazzalna alayka kitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Amma daga lokacin da muka mayar da shi maganin rubutun sha, a mi rubuta mu sha ko milaya, to ko mun kautar daga abin da aka saukar domin shi. Kuma idan aka tambaye ka cewa annabi aka saukarwa da wannan alqur'ani, kuma tunda ku shi aka saukarwa, ko shakka babu ya fi kowa fahimtar sa. Ka kawo wani abu a tarihi da yake nuna annabi ya taɓa rubuta wani abu na alqur'ani ya rataya, ko lokacin da za shi yakin badar, ko lokacin da za shi uhudu, ko gazwatul ahzab, ko dukkan wani yaki ne. Yan abokanan adawa ne kai, annabi ya fi ka yan adawa. To amma bai taba daukan wannan a matsayin sababi na kariya ba, sai mayar da addu'a ta zanto shine mai sababi. Da zai tafi yakin badar bai fita da wato ainihin laya da zai rataya a cika ba,
bai rubuta wani abu ya rubuta ya shanya ba, bai taba wata laya wadda za ta taba bace ba, duk wannan sababba ne wanda yake ba da shari'a ba. Da je sai daga hannunsa yana addu'a. Har Abubakar ya zo na cewa ka faka munashadatu karabba, magiyar da kake wa ubangiji ta isa, Allah zai cika ma alƙawarinka. Annabi kuna cewa Allahumma anjiz li ma wa atani, ya Allah cika ma alƙawarin. Allah kuma ya bada labarin hakan, iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Wato ku tuna lokacin da kuke neman tanyo daga wurin ubangijinku, kuke neman agajin ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Saboda kira kuka yi sai ya amsa, ba rubuta kuka yi kuka sha ba rataya kuka yi ba, kira kuka yi. fastajaba lakum rabbukum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin, a wata qira'a murdafina, wa fi murdafina dala yaftahu nafi'un wa ankum bilun yurwa wa laysa mu'awwala. ma'ana murdafina ko wace qira'a ce tabbatacciya mutawatira daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ya kamata ƴan uwa su fahimta, amma ba mutum kawai ya dauki abu ya mayar da shi sababi da ganin damarsa kawai ya dauka kaza yana maganin kaza, ya ta bada qur'ani yana maganin kaza. Akwai kuma masu irin rubutun shatin nan da na sani, wani a can wajen yal duniya, wato da dadewa kusan shekaru 20 da suka wuce baya, wato allo ke yi guda daya, mutanen kuma da suke kawo masa bukatun daban-daban ne. Wance tana son aure, wance tana son wani farkanta ya dade bai zo ba, ya za a ja hankalinsa ya dawo, wani yana son kasuwanci, wani son kaza. Allo ke yi guda daya sai rubuta sai wanki, sai dura a kwalba ya ba kowa. Wani lokacin idan tawadar an ci sa'a ba ta yi baki da yawa kuma sai dan karo wata ya zazzaga haka karwaya ruwan ya kara baki. Billahi lazim Allah ba kare nake san wajen yal duniya, ko ya mutu ko yana nan wallahi Allah ba sani ko Allah ya shirye shi sani ba wallahi Allah. Allah ganar da mu. Ina ga sai mu takaita a haka, sai a koyi hakuri, lokaci ya riga ya tafi, sai Allah ya kai mu ranar juma'a za a koma tafsiri da izinin Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.